kuma bakin magana. Ke nake da takaici. Takaicin me kenan? In na tuna wannan masifa na kan rasa me zan ci. Wace irin masifa ce? Don wannan al'amari ya kazance ya kai matakin da ya fi kwatance duk bai kwatance. Faɗi ina jin ka. Kaga wannan masifa ba ga yara ba, ba ga manyan ba, ba ga tsofaffin ba. Amma me ka lura da shi? Maganar gaskiya mun saki Allah. Wannan ne yasa kullum muke kwana. Me yasa muka saki Allah? To abu na farkon sa shine shaye-shaye. To na biyu fa? Abu na biyun sa zinace. Gaskiya kam mun saki Allah. Daga yanzu har latisi ake yi wa fasikanci. Ko me kai ba wani kyakkyawan hukunci. Wannan musifa ubangiji kai mana sassauci. To wanne shawari zaka bayar? Fara kiran matasa wayanda suka dauki zina gas, ya san hakan yana sanya nisa da ubangijinsa, sannan sai wahala dorewar arzikinsa. Menene makomar mai shaye-shaye? Hauka ne makomar mai shaye-shaye. Ya kamata ka faɗa wa mata su ma. Mata kuna yi na jiyo kanku kuma. Mai gidanki yana can ya dukufa nema. Wani kasuwanci yake wani da koma, amma kike ci mai amana kamar kura da nama. Malamai na wazi kin ci wuta za ki kema. Me zafi?